dan uwa mai girma mai karatu, yanzu za mu shiga a cikin dausayin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don jin daɗin ƙamshinta mai matuƙar tashin ƙamshi. Mu kuma azurta da shaƙar ƙamshinta, ita mu'jizar kenan, har mu samu ƙaruwar ƙauna da soyayya da girmamawa da sanin girman alƙadari da ɗaukakar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu'jizar alƙur'ani ita ce mu'jiza mafi girma da ɗaukaka, kuma ita ya kamata mu fara kawowa, amma mun jinkirta kawo ta sai nan gaba kaɗan insha Allah. Yanzu za mu fara kawo mu'jizar Isra'i da Mi'raji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da mu'jizozi masu yawa, amma a cikin wannan littafin za mu fara da mu'jizar Isra'i da Mi'raji insha Allah. An samu hadisi daga Malik dan Sa'ata radiyallahu anhu, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi labarin yadda aka yi Isra'i da shi, wato tafiyar dare kenan. Yace ina jikin Ka'aba, amma ana yawan cewa a hijiri ne, wato hijiri kusa da Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shingide, wani mai zuwa ya zo min, inji sayyidina Rasulullahi, sai ya kama ni ya tsaga ƙirjina tsakanin nan da nan, wato daga saman ƙirjinsa zuwa ƙasan ƙirjin. Ya fito da zuciyarsa, aka kawo masa wata tasa ta zinare cike da imani, ya wanke zuciyata, ya rufe ta, ya mai da ita. Aka kawo ta dabba fara, ta fi jaki girma. Ita dabban ta fi jaki girma haka, ta fi jaki girma, koma bayan alfadari, buraka kenan ko. Tana ajiye kafofinta inda matukar ganinta ya tuke. Ce sallallahu alaihi wasallam, ce na hauta, ko kuma aka dora ni a kanta, ta tafi da ni har na je baitul maqdisi. Sannan na shiga na sallaci raka'a 2 a cikinsa, sannan na fito. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo min da ƙwarya ta giya da ƙwarya ta nono. Na zaɓi nonon na sha. Mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce ka dace ya Rasulullahi da sunna. Sai mala'ika Jibrilu ya hau da ni zuwa saman duniya, ya ƙwanƙwasa, ya nemi a buɗe. Aka ce waye yake ƙwanƙwasa ƙofa? Ya ce Jibrilu ne. Aka ce waye tare da kai? Jibrilu. Ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne a tare da ni. Aka ce a'a, har an aika masa ne? Ya ce an aika masa. Aka buɗe mana sai gani da annabi Adamu alaihi salam, ya yi maraba da ni, ya yi min addu'a ta alheri.